أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Macen da ta yi tsarin iyali ko tazarar haihuwa wato family planning na asibiti daga baya ta zo ya zama mata matsala, ga hanyar da za ta bi domin magance matsalar insha Allah. Za ku saurari wannan jawabi ne daga naku kaninku shugaba kuma jagora a cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya wato Darul Thaqafa. Da farko dai ina son ki sani cewa babu wata hanya ta yin family planning wacce za a ɗora ki akai in dai asibiti ce face sai ya cutar da ki. Ko shan kwaya ko yin allurar tazarar haihuwa ko saka abin tazarar haihuwa a hannu kowannen su sai ya cutar da mahaifarki, ya rikirkitar da ɗabi'unta na zuwan jinin haila ko na biki, wanda hakan sharri ne ba alkhairi ba. Kar in tsawaita bayani na kai tsaye ga wacce ta tsinci kanta cikin irin wannan hali na zubar jini ko rikicewar al'ada ba bisa ka'ida ba, ta bi wannan hanya kuma ta ɗoru a kai, kuma ta sani cewa barna ta fi gyara sauƙi, domin barna kika yi babba, barna sauƙi gare ta, gyara kuma yana da wahala. Maganin matsalolin da mace kan iya samu bayan ta yi tsarin iyali ko family planning na asibiti, ki nemi waɗannan abubuwa na mai da na gari kamar haka: garin habbatus sauda, garin yansun, garin habbatun rashat, sannan asalin furen albabunaj, garin hulba, sannan garin 'ya'yan laus wato almond seed powder. Sannan abin da ya fi dacewa shine kowanne a siyo asalinsa sai ki nika shi da kanki, in ba haka ba ana sai da na ƙarya dukansu a kasuwa. Bayan kin nika adadin garin dukansu ana so ya zama ɗaya gwargwadon yadda za ki iya saya a lokacin. Ki haɗe su waje ɗaya ta yadda za su ba da kala guda, sai ki dinga ɗeban ƙaramin cokali 2 na teaspoon da ruwa daidai misali, ki dafa ruwan tare da maganin ya tafasa, sai ki sa zuma ta yadda zaƙin zuman zai fito, sannan ki saisaita kamar shayi, sai ki sha da safe kafin ki ci komai, sai bayan awa ɗaya za ki ci abinci idan kin sha. Sannan da rana in kin ci abinci ki sake sha sau 3, safe da rana da daddare. Hakan za ki ta yi kullum har ki gane cewa barnar da kika yi wa kanki sanadin family planning na asibiti ta warke. Sannan haɗin mayukan su ne kamar haka: ki nemi man habbatus sauda miracle babba guda 2, sannan man tafarnuwa ɗan misira guda 4, sai man jirjir ɗan misira guda 4, sannan man jojoba ɗan misira guda 2, sai kuma man lauz almond oil guda 5. A haɗe su guda, sannan a dinga ɗeban cikin babban cokalin cin shinkafa 4 da safe kafin breakfast, sannan cokali 4 da daddare lokacin barci. Insha Allah in kika aikata waɗannan hanyoyi da na faɗa na gari da na mayuka, za ki dace da waraka. Amma in ba a samu damar yi duka ba, a yi ɗaya a bar ɗaya, amma yi duka zai fi saurin biyan bukata da yardan Allah. Sannan mai fama da matsalolin jinin haila ma kan iya amfani da ɗaya daga cikin wannan haɗin magani na gari da na mai, in Allah iya yarda bukatar ta za ta biya. Haka mai matsalar rashin haihuwa, ko da kuwa wacce matsala ce ta haifar da rashin haihuwan, a jarraba, za a sha mamaki da ikon Allah za ta haihu. Wannan bayani ya keɓanta ga mata ne kaɗai banda maza. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka: 081-03-37-30-96. Shirin likitan kaina yana zuwa muku ne kai tsaye daga cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya wato Darul Thaqafa.